Ni ba gaba ɗaya yanzu ku Allah da Allah zai sa in wajen kwatano ku ba zan dawo ba. Wallahi lazi ne wajen kwatano ko ma zan da doya ko da kwan dankali. What? Kai baka san me ya faru ba ma tukuna. Ciyawa ne dai na yau fa. Na rasa me ke ciyawan nan haka ta gaji ta bushe. To ai kaga da he kai zakka ka samu jaki murƙuye shi mai kyau ka samu ka bashi. Kaga ka kai aikin lada. Ko da yaushe mu rinka aikin lada, kada mu rinka aiki na san zuciya. Ni mutane ma kuma ba ni da ciyawa ba ni da ciyarwa. La ilaha illallah. Kai, inna lillahi wa yo Allah na. Abun wa ka tabo ne? A'a. Ka banni. Na ga abun alajabi yau. kai din ko? Wallahi tun da uwata ta haifan ban taba gani wannan abun alajabi ba. Me faru? Ruwan tiga. Turawa da masinta gaba daya an hadu da 'yan gari. An tsame ruwan gabaki daya. Wai a rasa kifi ko guda daya. What? Haba abunda haba. Shi a ruwan tigan? A cikin ruwan tiga. To ai kai ba za ka yi mamaki ba. Ni abunda na gani da ido na ya sa tsoron Allah ya daɗa kama ni. Ha dole ne. Wato na taɓa zuwa Zaria sai na je Kudan. Ka san Kudan garin rake ne. Duk Zaria ba garin da ike da rake sai Kudan. Kuma nan ne za ka sha rake ka more rake. Gaskiya ne. Wato da na je sai na ɗau zobiya sai na bayar a bani rake sai aka ce ba yankan na zobiya sai na 100. Ina ɗaukar naira 100 ta da na danka a hannun mai rake. Ashe shi yanda raken ike. Idan ka sai na 100 sai ka ga in ka gama hensa tsaf sai ka tare totuwar. In sati iza ga za ka iya ɗiban dami da sanda ya kai 2000 na rake. Hira can. A kai da ka tuna min da abin al'ajabi. Nan Zariya muka je Zariyan nan muka hau mota. Tuka gudu muke zamu tawo Kano. Wuta muke, gudu muke. Sai da muka ba Kano nan kwanan duwa kira mai hamai. Mota ta shiga gidan mai. Shigar da zamu me zuma mai yana tambayar na nawa za a bamu. Laika da zai wahe ga direban ma ya da mutuwa. Allah tsine maka albarka. Na bubbu kai sauke hannunka. Ya mana. Sauke hannunka. Kaga so kunne yake. Ya ba dan so sa kunne ba. Kun zo kun tarba mu a majalisa sai ƙarya kuke da ya samu wannan ƙaresa daban wannan ƙaresa daban. Kai ka bi kowa sanin halina. Duk lokacin da aka yi ƙarya sai na ji kuda ya soka akan ku. To tunda ka ce ba a mutuwa shi kenan ko kuma ba a hayar da ke. Da kallo. Yanzu ba yayi ƙaryan kenan. Lawakirin dukan kunan makareta ne. Lawakirin ya tara hanya za a farfe su. Aina. Ya alahira. To bari in janye nafila.